faɗan nan ka iliya samun ku zo nan ku yi maza ku je masallaci ku ɗauko makaran nan ku sauri yau a malam nan ne ake yi ne. Allahu akbar bawan Allah wallahi makocin mu ne Allah ya mara suwa dan uwa musulmi shine zamu dan zauna kafin dai mutane su haɗu a gama yi magawa wanka sai mu tafi a raka a kaita. Gaskiya ya kamata a yi shin huda. Ya kamata a yi shin huda. Bismillah ya Allah. Ayyo ya zul jalal wal ikram. Amalan ka zauna mana. Zauna haba. Ai dan uwa musulmi fa aka ce. Ai hidiman musulmi ta musulmi ce zauna. To yi malam na ce wannan gidan ake rasuwa koko nan gidan. Allahu akbar malam nan ne wannan bawan Allah ne Allah ya mace kawa me nan ne wannan gidan. Nan gidan insha Allah.